za mu je Fudma Kafin Soli karatu ya rana. Ilimi ginshikin rayuwa. Don haka ne jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen ma wato Fudma take sanar da jama'a masu sha'awar yin karatu a Fudma da ke Kafin Soli Santa karkashin jagorancin mai gayya mai aiki kuma jarumin sadaukin fama Farfesa Armaya Hamisu Bichi, CON, PRS, FPASN, RNSAP ta hannun babbar jami'ar cibiyar ta Kafin Soli Fudma Zainab Dahiru. Yana sanar da masu son shiga jami'ar don samun ingantaccen ilimi a Fudma Kafin Soli. Yanzu haka an buɗe shafin ɗaukar sabbin ɗaliban da za su yi karatun digirin farko zuwa digirin digirgir, certificate, diploma da sauran wasu kwasa-kwasan kala 75. Za a yi karatun ne a makarantar babban sakandare da ke garin Kafin Soli. Domin shiga jerin sabbin ɗaliban da za su yi karatu a Fudma Kafin Soli Santa sai a tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 0800 89 97 33 94 ko 081 38 42 47 36 ko 070 30 42 75 46 ko 070 38 85 85 12 ko 081 61 50 54 41 ko 0800 66 09 33 09. Fudma Kafin Soli, ilimi ginshikin kyakkyawar rayuwa. Masu so su ilimi yanzu da sauran dama, za mu Fudma Kafin Soli tun da dama.